Pi to you. To wallahi wannan abin yana nan yanzu haka mutane suna ta yaudarar jama'a. Ana ta yaudarar mata, musamman mata da 'yan ƙauye. Na ga har wani sarki aka je aka yaudara. To wallahi duk wanda ya zo ya kawo ma tallar wannan abin, ya ce ma kuma crypto ne, ko ya ce ma mining ne, ko ya ce ma makamancin wani daga Malaysia ne, wallahi ƙarya ne, ba wata Malaysia. Abu ne na cuta, na yaudara. Dole mu fito mu gaya mutane gaskiya. Duk wanda ya kuskure ya sa kuɗin shi, to ka kwanar da shirin cewa za su gudu. Yana da kyau ku masu talla wannan abin ku gaya mutane gaskiya. Wannan abin da kuke ganin shi idan ka sa kuɗinka wata rana za a iya guduwa. In ka gaya mutum haka, mutum in ya shiga ya san me ya shiga. Amma ka zo kana cewa je ki sai da kayan ɗakin ki zo ki zuba kuɗin a FITU, ki gayyato waye ki zo ku zuba. Duk akwai suna nan, za ka gan suna nan suna fitowa kala. Wanda suka fi suna shine a yanzu akwai FITU, akwai kuma MetaPOS. Wa'annan abubuwan wallahi idan ka sa kuɗinka za su gudu. Kuma ina yawan gani mutane suna cewa wai ai cizo na je na sa kuɗi na a crypto an gudan mun da kuɗi. Wannan waye gaya ma wannan mining ne? Waye gaya ma wannan crypto ne? Wannan abin fa abu ne na 'yan damfara fa. Ba abin da ya haɗa su da harkar crypto ko wani mining. Yawwa, duk wanda ya ce ma crypto ne ƙarya yake ma, yaudara ka yi. Dan haka ina mai jawo hankalinka. Wannan bidiyon ku shiya din shi ko ina da ko ina. Bari ku ji daga bakin malam, kwanakin malam yayi bidiyo an mai tambaya yayi bayani akan shi wannan FITU din. Kai ma zaka iya zuwa ka je kai bincike a Malaysia da aka ce daga Malaysia ne, ina ne a Malaysia, a ina office din shi yake, me address din su, ƙarya banza ƙarya yofi. Dan haka jan kunne, idan kunne ya ji gangar jiki ya tsira, ka saurara ka ji abin da malam yake magana akai. Malam abokina ne ya shiga wani tsarin online networking mai suna 5to you. Ana mai rijista akan 35,000 sai su baka bashi na dala 375. Duk da na ji dogon bayanin nan akan 5to you, sun zo ma sun tambaye ni, kuma lokacin da suka zo suka tambaye ni suka ce kamfani ne na Malaysia. In aka ce Malaysia ba za ka ɗauka musulunci ba, wajen da ake ta Islamic finance da Islamic banking. Sai na tura a binciko kamfanin 5to you a Malaysia. Aka je aka yi bincike, wannan kamfanin shell company ne, babu ma wani bayaninsa. Ba shi da office, ba shi da headquarter, ba ma shi da rijistar cewa yana yin wani business a Malaysia. Saboda haka abinda duk ake ta faɗa mutane ba sa yadda, shi ɗin ne. Kamfaninnika ne suke zuwa su sanya ma mutane kamar yadda zaka sanya ma kifi tana, ya zo suna fitowa suna ci, in sun tsira da wannan daga baya sai su samu wanda za ta kama su. To haka nan wannan ɗan abin da suke bayarwa haka zai ta ba mutane, kai kuma kana ta ƙaro musu mutane, har sai wawayen ƙarshe sun zo, shikenan sai a kwashi nasu, ba za su samu ko kwabo ba. Haka tsarin yake, an yi ba sau ɗaya ba, an yi ba sau biyu ba, mutane sun ƙi sauraro. To mu gaya wa kanmu gaskiya, tun da kake ka taɓa ji an ce yau ga Pi Network sun gudu da kuɗin mutane? Ko ka taɓa jin an ce yau ga Sidira sun gudu da kuɗin mutane? Ku ce min a'a. So wannan shine abin da zaka je ka mai da hankali akai. Duk yanda zaka yi, ka yi kokari ka mallaki Picoin, watan Pi Network da Sidira. Amma wani FITU, wani MetaPOS, duk wannan abubuwan abin ƙarya ne, abin yaudara ne. Tarkata suka sasa a bola. Abu ne na yaudara, na cuta. Ko a addinin musulunci haramun ne ka je ka shiga wannan abu. Malawa tabbas, in baka kawo kowa ba akan ɗinka zai buɗe. Ko baka kawo kowa ba FITU akan ɗinka zai buɗe. Amma fa muna ba da shawara, ko mutum 2, 3, 1, 5, ko baka kawo da yawa, baka kawo ka saka a ƙasan account ɗinka, ko da kuɗinka ne FITU za ka fanshe. A daidai nan gurin nake son ba ku labarin wata downline ɗina da ni wanda na yi rijista a ranar ta yi, tana Lagos ba nan take ba. Ina yin rijista a ranar ta yi rijista, sai ta ce ba za ta kawo kowa ba, sai ta sa mutane a ƙasanta. A take ta turo min kuɗi naira 900. Ta ce a saka mata mutane guda 30 a ƙasanta. Na ce mutum 30, ta ce kwarai a sa mata 30, tana so account ɗin ya buɗe, saboda kamun ta gayyato kowa sai account ɗin ya buɗe, ta fara cire kuɗi. Sun tabbatar da abun gaske ne, sai ta fara kawo mutane. Na ce mata ba matsala. A lokacin na mata account 30. Ni kuma kun ga wannan kudin da ta turo na waye ne, in ina da balance da data, ai da dala na wani kudi na ne, na ciro da dala wuri, ita kuma na sayar mata da su. Kun fahimta? To sai ta ce a yi mata activation, na mata activation a cikin sati 1 zuwa 2 sai account ɗin ya bude, saboda mutanen da ta saka a ciki. Wallahi yanzu zancen da nake muku, watan ta 4 da budewan account, naira miliyan 4 ta cire. Naira miliyan 4 in kai talaka ne
da 35,000 za ka shiga 5 in kai mai kuɗi ne da 35,000 za ka shiga 5 idan ka shiga 5 ba za ka ƙara kawo saka ko sisi a 5 ba sai dai abin da za ka samu in ka ga ka saka kuɗi kai ne kake son gina cikin ka saka kuɗi kuma za ka fita za ka samu riba in kana so za ka iya ɗaukar kuɗin ka ko kasuwa kake kar ka ji tsoro mata wanda ba yi da kuɗin registration na 5 da Allah ko gadon ka ne ka je ki siya wallahi za ki samu ko gadon ki ne ki je ki siya haramun ne abu ne na yaudara duk wanda ya shiga wannan abun to kai duk wanda kaga ya zai takura ma ka shiga so yake ka bashi wannan kuɗin da zaka bashi wannan kuɗin hannun shi fa zai koma shi yasa za ga sun dage suna cewa a zo a shiga ni yanzu ina da mutane da yawa da suke bibiya ta inda a ce yau ne a ce zan zo yin wannan abu sai na fi kowa samu amma kuma makoman mabiya na su kuma fa ni na samu su mutane na ba samu ba to me amfanin wannan abun ai bai da wani amfani da in wannan abun wallahi gwara ban ba gwara na hakura so wannan abu ne na cuta dan haka duk wanda ka ganshi ya zo yana ma tallafa you kokarin sa ya zai ya yaudare ka bashi kuɗi wannan kuɗin kana bashi shi zai rike kuɗin kai ma sai ka je ka yaudaro wani tukuna zaka samu kuɗi to me amfanin wannan kuma abin ma ƙarya ne babu kuɗin ka da zaka je ka mika ne yanzu ina so in ce ai ku zo ku party you kaza ina so ka bani kuɗin ne kuɗin ku da za a baku hannuna zai dawo kai ma sai ka samu wani tukunna ka yaudaro ni ka mai ƙarya tukunna da rantsuwa da rantsa na ƙarya a me yasa su masu yin tallafa ba za su zo su tallata Pi Network ba saboda mene Pi Network ba abin da zaka samu idan kana da tausayi ne zaka tallata Pi Network dan mutane su shigo cikin tafiyar su samu alkhairi domin Pi nan gaba zai zama wani abu amma shi Pi yanzu ne zaka samu kuɗi duk wanda ya shigo sai ya bada kuɗi to wannan kuɗin da ya bada shi kai da ka zo ka gayyace shi kuɗin naka ne to shi yasa muke amfani da wannan dama ku gane bambancin mu da irin wancan mutanen yanzu akwai da yawa mutanen mu yan adimin na kasar Hausa daga mutum ya ce a zo a haɗa kai a yi tafiya gaba ɗaya ta ina za a haɗa kai sai an zo an haɗa kai ku zo kuna mutane tallafa ku je ku kwata mutum suna ka dai can ka je ka ta tallafa ɗinka mu dai ba za mu yi ba mu dai muna nan matsaya akan Pi Network kuma gaskiya za ta nuna a kwana a tashi gaskiya za ta yi halinta yawwa kai da kake tallafa kake yaudaran mutane kake karɓar kuɗin mutane ko metaphors ka zo ka ce mutum wai zo ya shiga metaphors kana shiga za ka yi kuɗi kina shiga za ka yi kuɗi ƙarya ne ba wani kuɗin da za ka samu malam ba abin da za ka samu sai wahala don haka shawara idan ka san baka fara mining na Pi Network ba ka je in Play Store ka je ka ɗauko me yake suna Pi Network a Play Store ka je ka rubuta Pi Network ka ɗauko shi ka rubuta PI sai ka bada gap sai ka sa network Pi Network za a gan shi a cikin Play Store ka shiga YouTube ka rubuta yadda ake buɗe Pi Network da Hausan ka rubuta za ga bidiyo da yawa sai ka kalla akwai inda za su tambaye ka lambar waya ka username in ka dan ce username suna nufin cewa ka sa nickname ɗinka kama misali sunanka Sadiku ko sunanka Sadiku a misali to za ka rubuta sunanka da ke cikin ID card komai da sunan babanka da shekarunka na ID card ɗinka da yake jiki to akwai inda za su tambaye ka username wannan username ɗin ka sa ma'ana sunan nickname ɗinka ko sunan banza a misali kila sunanka Sadiku amma kuma mutane suna ce ma agwagwa to sai ka sa agwagwa 1 shikenan wannan shine username amma in ka sa wannan agwagwa 1 ɗin ka ga bai yi ba to wani ya riga ka sa wannan sunan sai ka canza ka nemi wani sunan ka sa shine fa sai akwai inda za su tambaye ka waye gayyace ka a misali kamar ni in kana so ka amfani da invitation code dina shine zaka rubuta Chizo 1 Germany kamar ne ganshi a rubuce Chizo 1 Germany wannan shine invitation code to kai ma haka zalika in ka sa wannan agwagwa 1 sai zama kamar shine invitation code in ka gayyaci mutum amfanin wannan in ka gayyaci mutum ya sa wannan invitation code za su baka file guda daya kyauta in ko baka sa ba ka bude shi a haka ko ɗaya ba za ka samu ba za ka ganka ka fara daga zero ne to kafin ma ka tara guda ɗaya sai ka daɗe ka sha wahala amma ka fara da wannan invitation code ko ma nawa ne ba lallai sai nawa ba to za su baka kwaya ɗaya kuma mine ɗinka zai ringa gudu dan haka ina mai jawo hankalinku kakka kuskura wani ya jawo hankalinka akan cewa ka je ka sa kuɗi a irin wannan abubuwa duk abin da za a ce ka sa kuɗi kakka sa zan amfani da wannan dama idan kana so ka shiga cikin group ɗina na Telegram da nake koyar da abubuwan da ya danganci mining da crypto zan aji muku a ƙasan comment ko ka tafi kan page ɗina na Facebook Chizo 1 Germany za ga ina da followers mutum 1,100,000 mutum 1,000,000 inda ka gaba wannan bane ba nawa bane ba akwai wanda suka bude page da sunana da yawa suna cutar mutane kaga mutum ya ce yana sai da dala ko yana tallar dala ko yana makamacin wannan abun ba ni bane ba abin da nake magana akai abin da ya danganci mining da kuma su Pi Network da su sidira abin da ya danganci mining amma kana ce ga wani Pi in zaka siya ba na yi ko ka zo ka sai dala ba ni bane yan damfara ne kana tura musu da kuɗi za su yi blocking ɗinka ko kada mutum ya ce yana sai da Pi da sunana ba ni bane ba duk in zaka hudda kuɗi da mutum ya ce ni ne to ka ce a yi video call ko a yi magana na baki da baki kaka kuskura wani kaga yana typing a Facebook ya ce wai page ina ne ba ni bane ba yawancin bidiyo na fi
na san mutane sun sani to kakkai da wani amfani da suna na ya cuce ka ya maida ka yankan rake kun gane in kana so kai pulling dina kai join din cikin group dina ko account dina ka tafi Facebook ka rubuta cizo wan Germany za ka account dina mutum miliyan 1.100 wannan shine page dina a Telegram kuma zan aje muku in ma ka je Telegram ka rubuta cizo wan Germany zaka ga page da yawa da irin hoton da na sa so ka tabbatar ka duba ina da mutane followers a Telegram mutum 46,000 wannan shine in ka ga ba kasa da haka ba ni bane ba zan aje muku link na Telegram group dina don ka ringa samun update kala-kala akan Facebook ka tafi Facebook yanzu ka je ka duba wannan shine abin da zan gaya muku don haka ai shiya din wannan abin domin ƴan uwa su gani wasu ba su sani ba ana ta yaudarar mutane ana zirma su ana dora su a keken bera akan wannan party din kuma abu ne na yaudara abu ne na ƙarya duk wanda ka ganshi yana talla party mafitarsa yake dubawa kai ya amfani da kai ne ya anshi kuɗinka kai ya haɗa ka da shirme don haka jama'a sai an jima